danna lakin sannan ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba. Auta MG boy, wai ya aka yi ne har yanzu baka yi aure ba? Ina son aure. Kana son yin aure? To me ne yana ka har yanzu baka yi auren ba? Da za ki bani dama. Wai wace ce kake magana da za ta baka dama? Mai sona. Oh, budurwanka kenan kake magana? To yanzu misali idan ta baka dama ya za ka yi maganan aurenka da ita? Zan je gurin ubana. Ka manta yau kimanin shekara 10 kenan rabanka da zuwa ƙauye wajen mahaifinka, amma yanzu ka je mashi kwatsam da maganan aurenka, ya kake tunani yadda zai kalli magana? Baba ni da a yi mini aure. To yanzu misali idan ya ce ba shi da kuɗin da zai yi maka aure, sai dai in ka dawo ƙauye ku ci gaba da noma tare, ya za ka yi? Zana je in siyar da gonan babanmu in kai sadaki. Iye, da yake baka da hankali. Yana raye bai mutu baka ce za ka saida mai da gona. DJ AB, wai na ji an ce a abinci kana son tuwo miyan kuka da kunun tsamiya. Wai ya zancen yake? Ready haɗa ta da kwai shine komai daidai. Iye, ɗan gata. A wannan zaman da muke ciki za ka ce wani a haɗa maka biredi da kwai? Sai mu ga wanda zai haɗa ma ɗin. Shinkafa ga nama. Iye, a lallai DJ AB baka jin garin nan. Fatiwa sha. A gaskiya ni fa na daɗe ina son ki a cikin zuciyata. Amma na kasa gaya miki. Yau da gaskiya zama dole in gaya miki. Ina son ki. Allah na gode maka. Ai na ɗauka ba za ki yarda ba. Sai yasa tuntuni ban gaya miki ba nake ta nuku a cikin zuciyata. Kai. A gaskiya na yi farin ciki yadda kika amshi soyayyata. Yanzu wani irin kyauta ne ma zan miki? Kinga akwai wata mota nawa da na siya jiya. Din Najeriya ni kaɗai nake da irinta. Kuma kullinta na baki. Baby, thank you so much. Ina fatan dai kin iya mota. Ko mu je in kai ki? Mu je to yanzu ka kai ni sai mu je. Danna lakin sannan ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Gaye.